Sai kuma na abu gaba shine string length. Misali tsawon da ke gare ka na string in kana son ka ƙirga shi, ana amfani da wani method gashi nan. Zan yi amfani da comment misali, shine ake ce ma length from bracket haka. To wannan shine da haka ake gano length na abu. Yanzu for instance yanzu kamar my name Abdulaziz ɗinnan, ina da alphabet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To let's say ina da tsawo ne nake son in gano menene. To yanzu daga nan wurin system.out.print ɗinnan, na tashi ina iya goge sai in sanya misali kawai fname. To yanda ake kiran function a Java, za ka sanya dot sai ka sanya sunan function ɗin. For instance yanzu sai in sanya length haka, sai in sa haka, yauwa haka dot length. To yanzu da nayi running ɗin shi, indai yayi daidai zai bani 9, zai bani 9. Yauwa. Ma'ana characters ɗina na jikin sunan 9 ne. To haka kuma idan na tashi yanzu misali, a bature ma ina da 1, 2, 3, 4, 5, 6. To haka shi ma idan na cire wannan na canza let's say wannan F ɗin na maida shi S, yanzu shi ma haka zai bani na bature zai bani. Yauwa 6. To let's say bari mu ɗan sa wani, mu ɗan yi wani operation mu gani. Yanzu misali nan sai na sanya plus a ciki, sai na sanya kuma fname ma'ana full name dot length. Ma'ana ina haɗa length ɗin wannan da wannan ne replacing ɗin su, which is 9 plus 6, which will normally give us 15 misali. Good, kun ga yayi. Yauwa to wannan shine method ɗin da ake gano tsawon abu da ke gare ka, tsawon rubutu, tsawon characters ɗin da word ɗin ka ke gare ka. Sannan sai akwai wani abu, yanzu misali sai nake son in yi storing ɗin length ɗin a cikin variable. Misali nan fname, sai na ce dot length. Misali dot length, sai na dawo nan wurin na sanya misali name, let's say dot l. Ma'ana ina nufin name length kenan. Sai na dawo nan sai na goge. Yanzu na goge nan wurin. Yauwa sai in sanya misali name length. Ma'ana zan yi printing ɗin wancan. To normally yanzu idan muka yi running ɗin shi wannan zai bamu error. Idan ya bamu error nake son sai ku gaya mun ta yaya aka same ta. Yauwa yanzu kun ga nan ya bamu error. To wannan error shine assignment a wannan bidiyo ɗin. Mutum ya biyo ni a private sai ya gaya mun ya aka yi wannan error ta samu. Ga nan na yi shi wanda ya kamata a ce ya yi amma kuma bai ba. Me ya sanya?